Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Sunana Umar Faruk Kabir Abdullahi wanda aka fi sani da Big Six. Ina fatan kun yi sallah lafiya. Lafiya lau alhamdulillah. To masha Allah, in ba damuwa da Allah zan so dan yi muku tambayoyi ɗaya biyu zuwa uku. In ba matsala. Ba matsala. To tambaya ta farko shine shin za ki iya gaya min wani abu ne wanda yake burge ki as in on a first sight ranar farko da ke ga ɗa namiji, me abu na farko wanda yake burge ki a tattare da shi? Abin da yake burge ni na abin da nake nufi in ga kowa ai akwai irin abin da wani yake yi wanda yake burge shi, wani maybe height ɗinka ne, wani maybe wani attitude naka ne da waye da sauransu, kin gane ai, wani maybe neatness ɗinka shi zai sa ki ga cewa kina son sa. To muna so mu ji daga gare ki, ke me yake attracting ɗinki wanda kika ga namiji da wannan abun kikan ji kamar ki abin nan ki kulla alaka da shi? to gaskiya dai nutsuwa inda na ga namiji lalle tsatsi kuma mai dogo mai tsayi gaskiya yana burge ni. Wow, ma'ana kina son dogon saurayi mai tsayi. To ina kuma gemu? No. Ki ce mu da muke da gemu babu mu a ciki kenan. A'a, ni ba ruwa da gemu kawai inda wai ba kamar yanzu yanda mata za su yi lalle sai mai gemu suna son gemu sosai. Ka gane? So ni ba ruwa na da gemu, kana da gemu ko baka da gemu normal inda ni na ganka kai mu. Okay, to uwa ke shin zaki iya gaya mana ra'ayinki? To gaskiya ra'ayina yayi kusan ɗaya da nata. Sabida da a ganin farko idan ka ga mutum kana iya gane mai natsuwa ne ko mara natsuwa. Wataƙila daga yanayin maganarsa, daga yanayin ma yadda ma ke ma zai zo ya approach ɗinki ya miki magana. Idan mai natsuwa ne za ki ga alamar natsuwar ta bayyana. To gaskiya ni ma ina da wani ra'ayin na cewa ga mutum natsatsi ne kuma ina son in ga namiji ya sa manyan kaya da hula. To masha Allah. Yanzu dai ina fahimce ku gabaki ɗaya dai ba na ɗaya daga cikin irin mazan da kuke so, saboda na farko ina da gemu sannan kuma ban da hula. Ba haka bane. To shikenan yanzu game da wani irin shawara kuke ganin cewa za ku ba wa maza irin a game da farkin soyayya? Za ki ga kwana biyu namiji zai kira mace ko kuma za su haɗu a ɗan fara soyayya kwana ɗaya kwana biyu ki ga soyayya ta wargaje. Me yake kawo ga kuma wani irin shawara ke ganin za ki iya ba wa maza? Shin matsalar daga wajen maza ne ko kuma daga wajen mata ne? Mafi akasari gaskiya daga wajen maza ne. Sabida namiji zai ganki ya zo wajenki ya ce yana son ki kuma ba da gaske yake ba, ya zo ya ta miki ƙarya, za ki fara son shi sai daga baya kuma sai ki gane cewa duk zancen da yake miki ƙarya ce. To dole za ki rabu da shi. Daga baya kuma sai ya zo in ana magana sai ya ce wai aikin yaudare shi, alhalin kuma shi ma a ransa ya san da farko ƙarya ya zo ya miki. Ban da tsaiki ba, ina nan tafai akan wannan tambayar ita ma. Tambayar ita ce nan, ana ta jin rumors a gari, ana ta cewa maza su sun fi mata yaudara. Shin wannan maganar batun gaskiya ne ko kuma ƙarya ne ko kuma ƙage aka yi musu? To duk da namiji da mace dukansu akwai ma yaudara gaskiya. Mace tana yaudara, namiji ma yana yaudara. To kaga ba zan gane wani gaskiya fi yaudara. To amma yau kika haɗu da namiji, maybe kun haɗu da shi kun yi mu'amala ɗaya biyu uku, zuwa tsawon wani lokaci zaki gane cewa yaudaran ki yake so? Ni namiji dan da na haɗu da kai da magana kana yin magana idan na san cewa baka da nutsuwa kuma makareci ne ba mai hankali bane, kana yin magana daina yin maganar da zaka yi min da irin yanda dai kake abubuwan ka zan fahimci cewa kai fa wannan ba serious kake ba, kai wasa ne. To shikenan yanzu dai ga masu sauraro ko in ce masu kallon ki, wani irin shawara zaki ba su wayanda suke cikin soyayya ko kuma wayanda suke son su fada soyayya? Wani irin shawara zaki ba su? So ni dai shawarar da zan ba su shine mata ku kula duk namijin da ya zo wajen ku kula ku nutsu ku mai da hankali, ku daina wani rawa kai kuna abubuwa, ku zo in wani ma na arziki ya zo wajen ku sai ku dinga mai wulakanci ku ta dai abubuwa, amma idan makareci ya zo ya muku ƙarya sai ku ta kula shi. To ku kula dai ku dinga sanin mazaje masu hankali. To shikenan ba wai iya matan nake son ki ba shawara ba, su ma mazan ina son ki ba su shawara. Su ma mazan ina jan kunnen su, ina kiran su dan Allah dan Annabi, idan namiji ya san ba da gaske yake son mace ba, dan Allah dan Annabi ya daina yaudarar ta, saboda wallahi mata suna shan wahala akan soyayya. Ke ma kin sha wahala kuma kina kan sha? Ba dai a cewa ko kin sha wahala ko kina kan sha? A'a dai. A ban zancen ki.
To shi kenan masu saurare. To masu saurare za ki gaya min wasu abubuwa guda biyu wanda in namiji ya yi duk sanda kike masa za ki ji gaba ki ɗaya kin fita da shi ba za ki iya tarayya da shi ba. To gaskiya ni dai a rayuwata abu ɗaya ne ina ga zuwa biyu idan mutum ma yi min. Ko ya yake gaskiya zan je ya fita daga raina. Wannan abubuwan kuwa menene su? Abu na farko ƙarya. Okay. Abu na biyu kuma kamar in gano mutumin kamar da baya girmama mace haka in namiji ne zaka ga wani ba wai sai soyayya ba a alaka da wani zaka ga kawai bai san darajar mace San darajar mutane ba. Musamman ma mace akwai mazan da sun raina mace ba su dauke ta a bakin komai ba suna ganin kamar ita tunaninta ko ita kawai ba ma komai bace ba kawai wasu bai regarding din mace as anything. Yau wato wa'annan abubuwa biyan idan na fahimci namiji yana da su gaskiya ko waye shi Zaki raba da shi. Zan raba da shi. Okay. To tambaya ta gaba ita ce kamar zaki ga ai akwai a cikin mutane karfi ne zaki ga akwai wani mai kuɗi kin gane ba shi da lokacin ki wani kuma talaka ne shi kuma yana da lokacin ki a cikin irin wayannan mazan wanne zaki dauka a ciki? Gaskiya a ra'ayina ni dai ba ni ma da ra'ayin wai auren mutum mai tarin dukiya sosai. Okay. Dole kowanne mace za ta so ta samu miji wanda zai fi karfin bukatunsa da dai rufin asiri. Haka ne. Amma kaga ai mutumin da yake baki kulawa ya fi mutumin da baya baki kulawa. Gaskiya ne. Gaskiya ne to. Gaskiya ni zan dauki wanda zai bani kulawa. Akwai cases da dama wanda suka faru wanda zaki ga mata suna cewa su me za su yi da soyayya za su ci soyayya ne kawai inda miji yana da kuɗi zai bata ci ya bata sha ita shikenan bukatan ta ya biya. Wane irin shawara zaki ba irin wayannan mata? Gaskiya ni a tunani na duk mamacin da take faɗa haka kamar bata san abin da take yi ba. Okay. Saboda ai soyayya halitta ce kuma an yarda da soyayya a cikin addinin musulunci. Gaskiya ne. Sannan kuma abu na biyu ta ya zaki rayu ba tare da soyayya ba? Ba zai Na yarda da soyayya kuma na yarda a waɗanda suke tunanin cewa wai ko ba da soyayya ba za su iya rayuwa ba haka bane ba san me rayuwar bane ba. Okay. Idan da za a nuna musu menene ainihin rayuwar kuɗi da soyayya din a nuna musu meye a cikin kowanne gaskiya za su fahimci cewa soyayya tana da matukar amfani a cikin rayuwarsu. Yanzu dai in na fahimce ki daidai kina so ki gaya musu cewar wannan tunanin da suke da shi su kautar da shi gefe su dauko wancan wanda kika faɗa yanzu. Gaskiya ni dai ana wannan tunanin da suke ba daidai bane ba. Mutane suna nuna kamar kuɗi yana iya siyan komai ba komai kuɗi yake iya siya ba. Kawai ita soyayya halitta ce duk kuɗin ka in ba a san ka ba za a taɓa san ka ba sai dai a yi maka ƙarya. Gaskiya. Amma ita kuma soyayya kuɗi baya siyan ta saboda abu ne da Allah yake dasawa a zuciyar wanda ya so kuma a lokacin da ya so. Ba wai. Kawai. To shikenan yanzu dai me zaki iya gaya wa masu saurare game da irin wayannan cases din da suke ta faruwa zaki ga mutum yayi aure maybe kawai dan saboda maybe wani abu nata ya aure ta to bayan wasu 'yan kwanaki sai ki ga auren yana ta tangarda tun tana gidansu yana nuna mata kulawa kin gane ai ma'ana sai ta shigo sai kuma yake ga ya juya mata baya ya canja all of a sudden ya canja ya fara nuna mata other side of him shin wani irin jan hankali zaki wa mutane wanda suke da irin wannan halin? To jan hankalin da zan musu ya kamata mutane su farga kuma su gane cewa shi aure ibada ne. Duk wanda ya ɗauki aure a matsayin ibada da farko sannan ya sako wani sha'awa da wani abu na burgewa ga mace ba zai wulakanta ta ba bayan wannan abin ya wuce. So kuma dama shi rayuwar ɗan adam idan ka ɗauka cewa zaka auri mace ne saboda iyakenta to kaga an gina auren tun farko akan kyale-kyale ne. Gaskiya ne. Wanda shi kuma wannan abun wata rana zai iya gushewa. Ba wai. Ko a yi rashin lafiya ko ma a tsufa da sauransu. Amma idan ka zaɓi mace saboda tarbiyyarta watakila saboda addininta wannan abin ba zai taɓa gushewa a idanunka ba. To don haka kaga wani kyau ta da zai ragu ba zai sa ka daina ganin kyanta ba saboda ainihin kyan da kake santa saboda shi a cikinta yake ba a wajenta ba. Ka fahimce ni? Na fahimce ka yanzu dai na fahimce ki kina so ki nuna wa mutane cewar shi kyau abu ne wanda zai kode. Kamar ka je ka siyo abu ne sabo ka zo kana amfani da shi a gida zuwa wani lokaci zai kare ko kuma ka ga yayi fading kamar riga ce dai wacce muke saka ka siyo shi sabo yana kyalkyali zaka zo ka sa shi ka ringa kana yin buga ko ba haka bane ba to shikenan mun gode sannan kuma ga wannan bikin sallah babba da ake yi me za ku iya gaya wa masu sauraro? To gaskiya alhamdulillah muna taya dukkan yan uwa musulmai
barka da sallah, muna taya su murnar wannan lokaci da muka samu kanmu a ciki, kuma muna fatan kamar yadda muka fara lafiya ubangiji kuma Allah ya sa a gama lafiya. Ai gaskiya kin burge ni sosai, sai sannan kuma kada ki manta ki kawo min naman sallah na. Yawa, nagode.